in dai za ka dinga afuwa to za ka gamu da afuwar Allah, domin duk wanda ka gan shi in ba Allah afuwa masa ba wanda zai kai labari. Allah afuwa ne, kana yi kama sai maka. saboda kama dinga yawan rangwame a tsakaninmu a cikin rayuwar mu, to sai mu samu na Allah subhanahu wataala. kuma komai aka mana duk zafinsa, da wasu na Abubakar radiyallahu anhu da Mustafa wanda ya shiga ya ruwa ya tsaki akan nana Aisha radiyallahu anha, wanda annabi alaihi inda zai sa kansa, wanda duk ya kalli ƙaryar nan sai ya zuba da hawaye akan jin tausayin annabi alaihi salam abinda ya same shi. Suna Abubakar ya je ciwon abu sai ya daina taimaka wa Mustafa ko so ɗaya, amma mai ubangiji ce la ya atali ulul fadli was sa'ati an yutu ulul qurba alai afu wal yasfu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. haka Allah ya ce da Abu Sina Abubakar, ba ku san Allah ji kan ku ce la ina so na yafe masa shi kenan ci gaba da masa komai. addinin afuwa ne wannan, addinin afuwa ne, addinin afuwa ne, addinin afuwa ne. kuma ana son afuwa lokacin da ka fi karfin mutum ka samu nasara a kansa, to sai kai mara afuwa. haka annabi alaihi yau mutanen Makka ya samu nasara a kansa. duk cin zarafi da duniya ba na jin an taɓe wani irinsa kamar da aka yi annabi alaihi salam. yan uwansa ne suka ce zumunta babu ita, ba kuma za su kalle ta batun da ya zo da wannan addinin da shi da zuri'arsa ba abin da ba su yi musu ba, amma da izo ya samu nasara Allah ya ɗora shi a kansu sai ce duk su je ya yafe musu. amma in mutum ya samu nasara shi ko ce zai bi ta da kulli, to zai shiga cikin akazarful izzati bil ismi. duk wanda yake ba mutumin kirki ba yayi nasara to kuma ukuba yake, sai Allah ce fa hasbuhu jahannam, tun yake masa dan wuta ne. ba a yin nasara kuma ayi ukuba. in an yi nasara afuwa yake, in ka biyo mutum haƙi ya mutu bai ba ya fi masa, kai ma ka roƙi Allah ko baka roƙe shi ba ya ga abin da kai ma sai maka afuwa. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.